idan kika shiga kece shugaban hurun in ba za ki same ta ba yan uwa sai kin yi biyayya ga miji. Ana Asiya mata Fir'auna ta yi haƙuri da mijinta har Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarta. Tema miji biyayya a matsayin shi na kafiri, tema mijinta biyayya a matsayin shi na wanda yake ikirarin cewa shi Allah ne, amma bata kalli wannan ba, aljanna take nema. Ke da Allah ya ba miji ba irin Fir'auna ba, ke da Allah ya ba miji ba irin Fir'auna ba, ke ba Asiya ba ce. Me yasa ba za ki yi haƙuri da duk abin da zaka gani a gidan miji domin ki ci riba ba? Ana so ki yi haƙuri, ki jajirce duk yadda kike, duk matsayinki, kakki yi la'akari da ke kyakkyawa ce ki yuzin wannan kyan dan munana ma miji. Kakki yi amfani da soyayyar da miji yake miki wajen cutar da shi. Kada ki yi amfani da matsayi na iyayenki wajen wulakanta miji. Kar ki yi amfani da dukiyar da kike da shi don ki illata mijinki. Shi ne ɗaya tilo wanda idan ya ɗaga miki kafa za ki shiga aljanna. Shi ne ɗaya tilo wanda in bai yafe miki ba za ki shiga gidan wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani hadithi yake cewa ayyu mura'atin matat wa zawjin radin anha dakhalat aljanna, ko wa zawjin anha radin dakhalat aljanna. Mace ce bayan ta yi wafati mijinta ya zama abin yarda a gare ta, ta yarda da mijinta, sannan shi ma mijin ya zama cewa ya yarda da matar shi. Annabin rahama ya ce ta shiga aljanna. Wani irin yarda miji ya miki? Wani irin shaida namiji zai bada a kanki? Shin kina yafe wa mijinki ƙananan laifuffukan da yi da manya a matsayin shi na ɗan adam wanda ya zamto ajizi ne? Yar uwa, shi kaɗai Allah ya baki abokin rayuwa. Shi kaɗai ne wanda idan kika kalla kika ji daɗi Allah zai baki lada kuma ya bashi lada. Wanda tanaji kika yi domin rayuwar aurenki ta yi kyau. Yar uwa, ki guji zuwa kai sunan mijinki wurin boka dan a baki kan. Ki guji kaiwa wurin malaman zaure don kina son ki mallaki zuciyar. Ana mallakan zuciyar namiji ne da biyayya. Ana mallakan zuciyar namiji ne da kyautatawa. Ana mallakan zuciyar namiji ne da zama da gaskiya. Duk rayuwar da aka ɗora ta a kan ƙarya, to lallai an ɗora ta ne a tubalin tuka, wanda a ƙarshe ko yaruwa ya taɓa, yar uwa zai rushe. Ba a samun riba a irin wannan rayuwar da ake ɗorawa. Ki zama mace, ki zama jaruma, ki yi haƙuri da duk wani abu da zaki gani a rayuwar gidan aurenki. Ki zauna da mijinki kyakkyawan zama irin tsari na addinin musulunci. Idan mace ta yi irin wannan ɗabi'ar, lallai ta ɗora ɗabi'ar zaman aurenta a bigiran da addinin musulunci ya ɗora. Sai Allah ya ce to irin wannan matar ba zan banta ba, zan iya mata jarabawa a wani lokaci na daban. Allah sai ya jarabce ki akan miji